Kwankwasiya Amana kuma na subscribe to ita channel din Lol M Zafafa TV. Mun gode. Ka aiki wai ina Kwankwaso shugaban kasar mu ne na Najeriya. NNPP masu kayan daɗi 2023 sai ɗan baiwa. Baba Kwankwaso tafiyar sai da ku dukkan Najeriya, wallahi ba na rago ba. Allah ku ya dafa ma shi ɗaya mu ka riƙe. An yaudare mu an cuce mu, Allah yana gani. Baba Kwankwaso kayo mana aiki, kowa ya rike Allah ba za ya fada ba. Mun yi musu goro ko yanzu suna daga hannu, masu kayan daɗi maɗau kayan mu a hannu. Dole za su yi kuka su ɗauka shinsu a hannu. Baba Kwankwaso ka ba su ɗan ujiransu, mu yi addu'a 'yan Najeriya. Amma da kwarkwatan mu sai mu fito mu dangwala wa NNPP tamu ta Baba Dan Musa, dan ita ce burinmu. Kawu Sumaila shi ma yana yin Dan Musa, Garba Bichi shi ma yana yin Dan Musa, Kabiru Yusuf shi ma yana yin Dan Musa, Abba Gida shi ma yana yin Dan Musa, Malam Shekarau shi ma yana yin Dan Musa. We are all the people in Nigeria. We are the back in our party. We need the good achieving our prayer. Lawal M Zafafa ne naku. Kaduna ita ce asalin tushina. Neman karin bayani ka ɗauki namba na kamar haka 08061608781. Lol M Zafafa naku. Allah ba mu sa'a. Taken jam'iyyar mu mai kayan daɗi NNPP 2023, Allah ya yarda. Ba maza a gabanka, Allah ya dafa ma. Kai kaɗai